Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bidiyo da nake gani na wani matashin malami yana magana akan haɗin kai, cewa musulmi duk inda yake yace la ilaha illallah muhammadur rasulullah to ƴan uwanmu ne, kuma abokin haɗa kai ne. Ba za a haɗu gaba ɗaya a haɗa kai don a lalata wata al'umma ba. Wannan haƙiƙa ce da take nuna abinda kowane lokaci muke faɗa, lallai Allah zai haɗa kan wannan al'ummar. Kuma zuwa yanzu za ku ga cewa sufaye, 'yan ɗariƙu, 'yan shi'a, 'yan ƙur'aniyun duka sun ittifaƙi akan la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sun ittifaƙi akan kare daraja da ƙimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za su haɗu akan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kowa yana kallon kowa musulmi, kowa yana kallon annabi Muhammad a matsayin ƙurewar adakarsa, kuma suna ƙaunarsa, suna girmama shi, suna ganin darajarsa da ƙimarsa, suna kuma kare alfarmarsa, suna ganin an yi duniya an yi lahira ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haɗin kai farawa ma akai, yanzu ma haɗin kan zai fara, yanzu ne ɗan ba aka sa. Ko in ce sako na uku, bayan sun gama cewa taron haɗin kan musulmi ne suke yi, amma a wurin ba su bar wurin ba sai da wani ya gabatar da faifa, suka sa shi gabatar da faifa. Ana dikiliyarin yaƙar 'yan ƙur'aniyun, za a kirawo gwamnatin jihar Katsina a ce ta kama wannan malamin nasu a name. Ba ma tare da wannan kiran. Kuma yadda za ku kira mai girma gwamnan Katsina ku ce ya kama shi, mu muna kiran mai girma gwamnan Katsina kar ka kama shi, siyasa ce. Ba addini bane, kar ka sa kanka rigima wannan. Ya ciyar da jihar shugaba bakin gwargwado, yana kokarin shi na bada tsaro gwargwadon abin da yake yi a jiha. Mu yan jihar Katsina ne, mun san me ake yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Amma kar a zo a rikita mana jihar mu, a sa gwamnan mu ya shiga harkar da ba tashi ba, domin lokacin da suke kiran gwamnan Katsina ya kama wancan malamin, haka kuma suka rika kiran gwamnan Kano lokacin da nasu ya taba annabi. Suke ce gwamnan Katsina karka shiga, gwamnan Kano karka shiga harkan addini, ba harkan ka bace. Haka suka yi ta faɗa sati biyu da ya wuce ko uku, suna jawo gwamnan Kano kunne kar ya shiga wannan harkar, ba harkar shi bace. Amma yanzu sun tafi Katsina kuma suna ce gwamnan Katsina zo ka shiga wannan harkar. Wani irin siyasa ake yi? Haka ba za mu yadda ba, ba za mu goyi baya ba abadan. Mu musulmi muna kiran ka ɗan shi'a, ɗan ƙur'aniyun, ɗan izala, ɗan salafiya, ɗan ƙadiriya, ɗan tijjaniya, ku zo mu haɗu mu shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, mu yi ibada tare. Alƙur'ani ne littafin mu, annabi Muhammadu ne annabin mu, musulunci ne addinin mu. Mu abin da muka sani kenan. Amma ba haka yana nufin cewa ni na yadda 100% da aƙidar shi'a ba, ban yadda da aƙidar shi'a ba, amma na yadda ɗan shi'a musulmi ne. 100% ba yana goyon bayan masu fahimtar ƙur'aniyun ba, ba su yadda da hadisi ba. Ni na yadda da hadisi, malamai na sun yadda da hadisi, ɗariƙar da nake ta yadda da hadisi, amma ni a wuri na ɗan ƙur'aniyun musulmi ne. Musulmi ne. Ɗan izala a wuri na musulmi ne. Ɗan salafiya musulmi ne. Tunda ko ƴan uwana ne musulmi, ba wanda ya isa ya zo ya ce in faɗa da su. Amma idan kai ka zo ka yi faɗa da ni, ka ce ni ba ɗan uwanka bane musulmi, al'ummar musulmi, idan na fito na maka raddin cewa ƙarya ka mun ni musulmi ne, na yi laifi? To ba duk wanda kuka ji mun ɗaga harshe akan shi yana ƙoƙarin fitar da mu daga musulunci ne gaba ɗaya, to anan fa dole mu ce ba mu yadda ba, mu musulmi. Farawa ma akai, yanzu ma haɗin kan zai fara, yanzu ne ɗan ba aka sa, niyya ma aka fara. Na sha faɗi cewa wannan al'umma Ubangiji zai haɗe kanta guri guda. Zuwa yau, a yanzu dai kun ga wayanda suka haɗa kansu guri guda, da wayanda kuma suka ware kansu guri guda,
da wa'anda suke kokarin su haɗa kai da wani su kashe wani, su haɗa kai da wani su kashe wani, su haɗa kai da wani, sai sun kashe dukkanin kowa, kuma su ma iyayen gidan nasu suka baya su kashe su. To lallai abubuwan da muke ta faɗa kar ku ɗauka da wasa ƴan uwa, tabbas Allah zai haɗe kan wannan al'umma, kuma haɗuwar kawunanta ko haɗuwar kanta shine sirrin samun haɗin kai da kuma sirrin fita daga kowace irin matsala. Da zarar an samu wannan haɗin kai aka zauna lafiya, ya zama musulmi duk inda yake yana ganin ɗan uwansa musulmi da daraja da kima, ba wasu mutane da suke kallon kansu su kaɗai ne a daidai ba, su kaɗai ne da aljanna, su kaɗai ne da wuta. A ɗaukacin musulmi na Najeriya wanda sufaye da 'yan shi'a da 'yan ƙur'ani in ka haɗa su za su ɗauki kaso 85 cikin 100 na adadin mutanen Najeriya, misali arewacin Najeriya ko musulmi. Kaso 15 a ce su ne kaɗai za su rika hukunta ragowar kasan, kuma suna kallon su a matsayin ba musulmi ba. Wannan ba ƙaramin matsala ba ce ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. To mune wa Allah godiya da ya kama wannan lokaci da fasaku suke haɗuwa, muryoyi suke haɗuwa, zukata suke haɗuwa akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su ma muna kiransu su kalli girman wannan kalma, idan Allah ya jarrabe su da ƙaunar manzon Allah ɗin, to su shigo cikin yan uwansu, su haɗu da yan uwansu domin mu kasance al'umma ɗaya, matafiya ɗaya, wato hadafinmu guda ɗaya. Mu fuskanci matsalolinmu na gida, matsalolin kashe-kashen rayuka da ake yi, matsalolin tattalin arziki, matsalolin kaza, duk mu fuskance su da yawu ɗaya. Muna kiransu su ma, amma waɗanda suke da marat a cikin zukatansu, suke da ciwo a cikin zuciyarsu, wannan ba mu da maganin wannan ciwon. Ba mu san yadda za a samu maganin da za su sha su warke ba. Wannan ciwo ne da yawa ba abin da yake maganinsa sai wutar jahannama. Allah na cewa narallahi al-muqada allati tadlu adal afida, wutar Allah da take fara bambake zukata. To wasu zukatan dole sai an turzuma su a cikin wuta, sannan ne kamar da yadda ake wato wanke zinariya sai an sa ta a wuta, ko kuma yadda ake mola karfe sai ya sha wuta ana duka sai ya fara zubar da tsatsar da ke jikinsa. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare imaninmu, Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi. Wannan addu'a da muke ta yi mutane suna kallanta wani iri. Allah ka haɗa kan al'ummar annabi, Allah ka haɗe wa annabi al'ummarsa. Yanzu dai gashi Allah ya fara amsawa, kuma tafiya ta fara ɗaukar wani sabon salo wanda insha Allahu duk mai rabo Allah zai fito da shi daga duk inda yake zo ya haɗu da yan uwansa musulmi, mu haɗu zama al'umma ɗaya, wato makoma ɗaya, yan uwa ɗaya, dangi ɗaya, yare ɗaya, al'ada ɗaya, komai namu iri ɗaya ne. Mu yi watsi da yan kwangila wayanda Isra'ila da Saudiya suka sako su domin su kasance kansa ga wannan al'umma, su zama sartse ga wannan al'umma, su zama matsala ga wannan al'umma. Muna yi wa Allah godiya da yake wayar da kawunan al'umma, matasa, 'yan mata, samari, hatta malamai. Allah yake buɗe zukatansu suke fahimtar matsayin haɗin kai da kuma ƙimarsa da kuma runguma 'yan uwa musulmi a matsayin 'yan uwa musulmi. Mune wa Allah godiya da ya kama wannan lokaci wanda mun jima muna sa ransa, kuma yanzu ma aka fara farin ciki akan haɗuwar kawunan al'umma. Yanzu da muka fara kuma aiki za mu shiga gadan-gadan na kiraye-kiraye da aiki domin mu tabbatar da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya haɗe mana kanta guri guda, mu fuskanci abin da ke gaban mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.